Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jama'a wannan page wannan YouTube channel mai albarka, barkanmu da kasancewa a cikin wani bidiyo. A wannan bidiyon mun yi shi ne domin ga wanda suke samun zuwa a flashing, irin wanda suke so a ba su software wanda za ta dinga kai su zuwa cikin YouTube automatic ba tare da sai wanda ne ba. So a yanzu akwai wani tsari wanda TFT unlock suka hidda, wanda indai har wata MTP mode inda Infinix ce ko Techno kana cire ta. So su kuma wasu wayoyin ba za su ba ku damar saka lambobin ba, dole sai kun bi wannan hanyar ta kaiwa zuwa YouTube. So kafin mu je da gabatar da bidiyon da kai tsaye, idan ka sabon zuwa wannan channel kada ka manta kai subscribe, idan kuma bidiyon ya birge ka kada ka manta kai like. Okay, ba tare bata lokaci ba, za mu buɗe wannan TFT din nan, MTP bypass din nan. So wannan software din ta yi inda magana kaiwa YouTube ne, kuma har ma sai FRP din tana yi. Amma idan ka da TFT unlock, so sai ka hada ta da wannan, domin ita wannan za ta taimaka maka sosai. Duk da shi ma din yana kaiwa YouTube, amma yanzu gaskiya komai ya canza ba kamar da ba. Okay, idan ya bude, abin da ya kamata kai shine bayan ka installation din shi dai sai ka taba akan wurin zabi nan ne, sai ka yi scroll down ka nemo model din sunan wayar ka kai. Bari mu gani, muna so mu kai Infinix ne zuwa kan YouTube. So yanzu wayar mu ta cikin FRP lock FRP, mu dauka wayar mu ta cikin FRP. So bari mu kunna screen a gefe, bari mu kunna recording a wannan gefe. Okay, yanzu recording din mu ya kunna a gefe. So abin da kamata mai shine mu taba, idan ma so ta kai mu YouTube muke so wanda za mu yi aiki a YouTube kai tsaye sai mu taba. Amma in san samu ne ka dauka akan wannan zabin ta kai ka cikin browser, ko kuma ka taba akan wannan din mai browser guda biyu. Wasu wayoyin dole sai ta nan ne, amma ni zan amfani da wannan mai browser ɗaya din nan. So sai in taba okay, sai in abin nan sai in jira. Okay, ya ready input din wayata, ya karanta bayanan waye. So kun gani, idan wayar mu ta cikin FRP lock ta ba mu wannan gurin, sai mu taba wannan abu. Ba mun taba automatic, kun gani BN room ya bude. Da haka idan mu so mu je cikin gurin sa lamba, sai mu yo kasa, ba mu nemo a gurin sa number layi. So nan ne babu shi, amma kuma a taba kan settings ku je cikin app. Wata ba ta bude app din ma ta cikin FRP. Abin da ya kamata ku yi shine duk lokacin da ta kawo ku a YouTube, ku yi searching din a Android bypass, ku yi searching din wannan wurin. Ba ma sai an nemo shi ba, kawai shi kenan. Wanda suke so suka yi aikin sa sanin da abin yake. Idan kuma buƙatar cikakken bidiyo daga bangaren, kuna yi mun magana sai na yi muku bidiyo wanda ya fi wannan tsayi. So assalamu alaikum, mu kasance a wani bidiyo na gaba. Thank you for watching.